الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارية ما القارية وما أدراك ما القارية kar mun tauna sai magana kai kuma magana tana muhimmanci kai ba kai da ake ga tiriya ni ba burgin da zake ba na ga kuma Bismillahir Rahmanir Rahim Sabbih isma rabbikal a'la wallahi yau mun ganda ko dan gidan albanta bane kai yau kai mun magana da tambaye ya zai na zo gurin kana tafiya kana banna dai kuma ka san magana da tambaye kai mai muhimmanci ce yau ko dan gidan albanta bane kai wallahi mun magana da tambaye ya sunan ki ne ma sunan na kamanta yanda ba kina ni sunan na man da kamanta kenan ke duwalla duwan nabi ke kullun yara karemi ma tana yi hankali amma ke babba da ke ba yau ne zaki hankali duwalla ke kullum karamin yarinya tana yin hankali amma ke babba da ke yau sai ne zaki hankali fi sabilillah kin zo kin ga muna yin karatu abu na farko da zaki zo wurin mu ke fara yin salama amma salama ma baki ba to ta ya zamu baki hansa lalle yau gina ta wadda ke dan cike yau ka zama cikakken usali yau ka tsano cikakken usali to yau kuma kai kake mu adi mu ba wazi muna ga miki gaskiya ne amma bokina da gurin ka ai bai kamata da gurin ka nuna walakanta ne da kika zo wurin mu kin yi sallama to amma da ban yi sallama ba ai ka tunatar da ni ba ka tafi wani guwa sai ka ce war baka da lokacin wannan shirman da sai ka zaka koma bara ki ji wani magana mu ba mu da lokacin wannan shirmin naki kwata ba mu da lokacin lokacin da kin yi hankali sai ki dawo mu yi magana Allah mu kira Allah yau din ma haka take yadda ake ranan yau ma haka haka yake na to Allah mun na kullun ƙara girma yake أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم gogina wallahi yau ka da su nan kai wace hanya kuke na ku mana ne kai me ke faruwa ne kuke mana hayaniya anan officer wannan yarinya kullum muna nan muna karatu alkurani sai ta dinga zuwa ba salama wai za mu yi magana wai mu aje karatun alkurani mu yi magana da ita kai ba kai ne ka zo jiya ba ni ne ka zo shekaran jiya ba ni ne dama yana son ganin ka ba kai ne kake cewa ko dan gidan alfanta mu ne shi kuma kun yi karatu ba ni na faɗa tabbas to alhamdulillah yau sai ka karba alquran nan kai mana karatu ko kuma ma gwale in kai ka barracks yeah correct bismillah karbi ya shek karbi na ce alama bismillah karbi na ce